Watan Ramadan wata ne na alfarma da ke tattare da ɗimbin lada, rahama da gafara. Ina masoya 'yan uwa da abokan arziki da ke da burin mika kyauta ta musamman ga abokan rayuwarsu. Kamfanin JD Creative Hub ya yi muku tanadi na musamman. A JD Creative Hub za ku iya samun akwati na musamman da za ku saka kyaututtukan naku a ciki, wato gift box. Haka kuma kamfanin JD Creative Hub za su iya yi muku akwatin na musamman wanda a cikin shi za su saka muku kyaututtukan da kuke bukata a ciki, duk a farashi mai sauki da rahusa. Ku dai ku ziyarci kamfanin na JD Creative Hub da ke da mazauni a Ahmadu Bello kusa da GT Bank a nan jihar Sokoto, ko kuma kai tsaye ku tuntube su ta lamba 081611156231. Ina 'yan uwa masoya da abokanan arziki, kada ku bari wannan garabasar ta wuce ku a JD Creative Hub. JD Creative Hub, duniyar mai da mafarki zahiri.